وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب وصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت ايمانكم ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا. In muka dauki ayar daga farkonta zuwa iyaka, Allah baya son mai takama kuma baya son mai alfahari. To in ka duba aya ta biyu, ana gaya maka in Allah ya baka kana da wadata, Allah ya wadata ka, to kada ka yi takama da abinda Allah ya baka kuma kada ka yi alfahari. Aya mai bin wannan ita ko ta ja kunnanka kuma kada ka zama marowaci. Kada ka zama marowaci. Kada ka yi takama aya farko. Aya ta biyu, kada ka zama marowaci cikin abinda Allah ya baka. Kenan ba a son takama kuma ba a son rowa. To aya ta gaba ita kuma menene Allah ke so ya hana mu a cikin ta? والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. تو اتكو ونن آية sai Allah ya ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'a an-nas. An hana ka alfahari a can, nan an hana ka ruwa. To nan ko ana so in zaka yi, in zaka ciyar ka ciyar saboda Allah. Wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'a an-nas, waɗanda ke ciyar da dukiyarsu don mutane su gani, a ce sun yi kokari a yaba su, kaga ba don Allah sun kai ba ko? Allah madaukakin sarki yace wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, basu amince da sakamako da Allah zai yi musu ba nan duniya da kuma lahira. To sun samu matsala don suna da mugun aboki shine shedan. Sai Allah yace wa man yakuni shedan lahu qarinan, duk wanda ko shedan ya zama aboki nayi fasa'a qarina, yayi mugun aboki, saboda ba zai bari ya zauna lafiya ba, ba kuma zai bari aikin da kai ya karbo a wajen Allah ba. Don haka an hana ka alfahari, an hana ka rowa, to kuma ana so ka sa ikhlasi in za ka yi ibada. Jama'a ina fata mun gane karatun nan. Don haka yasa Allah madaukakin sarki cikin wata sura yake cewa qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله يجي قل كجاي موسى يا كي النبي محمد إنما أنا بشر مثلكم نيبا متنني كيرنكو إذن كتشي النبي محمد با متنبني تو باكر إيكون دي كتشي ملائكاني كو باكر إيكون كتشي الجنيني أنكلي باكر إيكون كتشي ملائكاني كو باكر إيكون كتشي الجنيني. To kuma a Hausance duk wanda ya ce ma mahaifinka ba mutum bane, ayo ya walakanta ka. Saboda haka Annabi Muhammad mutum ne, Allah ya halicce shi da sura ta mutane kuma da ɗabi'u da halaye na mutane, sai dai yafi kowa kyawun hali, yafi kowa kyawun ɗabi'a sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, Allah ya ce ka gaya musu wannan, innama ana basharun mislukum, ni mutum nake irin ku, bambanci na da ku, yuha ilayya, ana min wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, abin bautan ku Allah ne guda daya. Mahallu shahid, faman kana yarju liqa'a rabbihi, duk wanda ka so ya gamu da Allah cikin lumana, faliya'mal amalan salihan, ya aikata aiki mai kyawo, wala yushriki bi ibadati rabbihi ahada, kuma kada ya hada kowa cikin wannan ibada da yima Allah. Ibada malamai suka ce al-ibadatu ismun jami'un, ibada suna ne wanda ya hada dukkanin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, ya amince da shi, wannan shi ake ce mai ibada.
duk wani aiki da Allah ya saka yace kai to suna dan ibada duk wani aiki da Allah yace kai ta harshen annabi Muhammad to sunan shi ibada in kai aiki wanda Allah madaukakin sarki ya ce ai amma kuma kai shi ba yadda annabi ya koyar da shi ba to ba a kira nan ibada ya zama bid'a Allah ya sa mun gane karatun sadaka abinda ake nema cikin wannan ayan da ƴan uwanta da zamu kawo shine ana neman ka da ikhlasi in za ka yi aiki kai aiki saboda Allah kada ka bari don wani ya yaba ka ka bata aikin da Allah ya saka Abubakar Siddiq Allah ya kara mishi yadda yaki aka zo tsakanin shi da Arna buga in buga sara in sara ya kai wani arne bango lokacin da arne ya daga hannu ne ya sare Abubakar sai dai takobin arne sai ya kucce ya hwadi Abubakar sai ya riga arnen ga takobi ne sai ya dauke sai ya zama takobi kenan ga hannun Abubakar arne ga hitsa ya bashi da komai arnen ya hankura ya yadda yanzu kwana nan ya kare saboda an riga an gama samun sa'a tai bashi da komai kuma inda yake ruci ne wanda babu wata hanya sai Abubakar dake gaba ne kuma nan zai bi kuma bashi da wanda zai yi ga takubba guda biyu sai ya ga kanda ya mutu kanda Abubakar ya kashe shi ai ba kamata ya zauna cikin bacin rai ba sai yayi wani abu sai yayi kaki ya tofa ma Abubakar dai yayi me ya rage zafi sai Abubakar sai ya dakata sai ya ce to me ya hana ka kashe ni naga ka tsaya yace akwai abin da yasa bazan kashe ka ba saboda lokacin da kai kaki ka tofa mini ya wure na ya baci ni kuma yakin ga ina yi ne don Allah don kare addini in na sare ka yanzu ne kashe ka na kashe ka da abinda Allah ya sanya ni da kuma bacin raina na hada Allah da hada biyu da haka don Allah kadai nake so in kashe ka ba zan sa bacin raina a ciki ba ku duba irin wannan aiki da sahabbai suke yi duk wanda ka son Allah ya biya shi da aiki ne to dole sai ya wanke zuciya ta yayi aikin nan saboda Allah babu abin da zaka yi mutane su yaba ka duk inda ka je wani ya ce madalla sai wani ya ce Allah waddai haka mutane suke yadda ka gari gunan mu haka zukatan mu suke kaga wannan baka yasa wannan fara wannan mai zane wannan dan agaji wannan mai jan riga mai daukan hoto wannan kowa da irin tashi haka zukatan mutane suke haka za a zo a zauna meeting da daban-daban din wanga yace to gobe kamata wanga yace ina ai gobe bai bai yuwa sai GB wanga yace ina IGB kasuwa ce kamata yayi mu yi yau haka kowa zai kawo ra'ayin shi shi yasa in kana shugaba sai dai kai hakuri wallahi sai dai kai hakuri da mutane da zaran ka gamu da wasu mutane wani ba mun hakuri gare ba ku duba Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yaki ne za a zo a kawo hari a garin Madina gazawatu Handak no gazawatu tabin nan Uhudu yakin Uhudu arna za su kawo hari annabin Allah annabi Muhammad ya tara sahabbai yace mai shawara ya kamata mu fita mu tare arnan nan koko mu zauna gida su iske mu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya daga hannu yace yana da shawara abinda an shawara Madina ba taba cin mu da yaki ba don haka mai zama mustaho za mu yi gumurzu da su mu gaba da su yaya mutum zai zauna gida da mata tai da dukiya tai maki ne iske shi har gida kuma ka san yana nan tai ai akwai na'am akwai damuwa a ciki lokaci guda Allahu akbar ga mai martaba ya shigo domin sauraron karatun alkurani shugaba yan agaji don Allah ya samu mai kujera da sauri a samu kujera da Allah ranka dai muna maka barka da zuwa Allah ya kara mu rayuwa albarka to lokaci guda Abubakar Siddiq no sai ya ba manzon Allah shawara yace ya rasulullah wannan shawara a ce a jira mu zauna gida har mutanen nan su iske mu ni ina ganin shawara nan ba ta yi ba
mu fita mu je mu tare shi duk abin da zai faru ma da mu can ya faru yahi a walakanta mu gaban iyalin mu kuma Allah ba zai walakanta mu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiru ya kalli shawaran nan yace shawaran nan ta Abubakar tayi Abdullahi ibn Ubay yace to gaskiya shi ko an yi mai wulakanci don ba a karbi shawara tai ba kana shugaba mutum biyar sun kawo shawara kowa daban-daban tawa zaka dauka shi yasa ba yadda za a yi kana shugaba a ce wai ba kar laihi ga mutane dole kai laihi saboda wanga ya kawo nahi shawara sai ya kai a dauka wanga ma ya kawo tashi sai ya kai a dauka wancan ma ya kawo tashi shi ma sai ya kai a dauka wani ma ya kawo tashi sai an yi kusan tashi sai ka je wani ya kwantaro wata magana duk ya rushe shawarar ku haka zuciyar mutane take haka dabi'ar mu take abinda ake so duk abinda za ka yi ka yi kokari ya zama saboda Allah ka yi kada ka bari don wani aikin ka ya lalace shi yasa Allah ya kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin Allah yace walaqad uhiya ilayka haqiqa mun yi wahayi zuwa gare ka ya kai annabi Muhammad kuma mun yi wahayi ga annabawa da suka wuce baya kafin ka taho abinda muka gaya musu da kai la in asharakata in kai yi wa Allah kishiya cikin ibada la yahbatanna 'amaluka to aikinka ya lalace aikinka ya lalace ba awa Allah kishiya jama'a muna ganewa ba awa Allah kishiya ita ibada Allah dai akawa biyayya ga iyaye ibada ne na'am cire zakka cikin dukiya ibada ne sadaka ibada ne zakka ibada ne aikin haji ibada ne dambe ashe kuna tare da ni to kun ga dambe ba ibada bane dan dambe shi kai ne in zai je dambe ya san ba ibada zai na bai ma tunanin samun lada to shi tunda bai tunanin samun lada ya san ba ibada bane amma duk mutumin da ya sa kafa tai takalmi zai na ziyarar yan uwa ne ya san me zai yi to wannan aikin shi ma dole ya zamanto aiki ne wanda zaka yi tare da ikhlasi shi yasa ubangiji subhanahu wataala ya haramta mutum yayi wani aiki don a yaba shi ko yayi wani aiki don mutane su ga girma ne ko su ga daraja tai qur'ani yace قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والاثم والبغي بغير الحق وان تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا على الله ما لا تعلمون Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul ka gaya musu ya kai annabi Muhammad innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana ubangiji na ya hana alfasha ta bayyana da ta boye abu in dai banna ne to Allah ya hana banna ma in kai ka boye ba wanda ya sani tsakaninka da ubangijinka ne wallahi sai Allah ya ruha maka asiri kuma ya maka gafara ya kai ka aljanna ranar kiyama manzon Allah annabi Muhammad yace za a zo da wani bawa gaban Allah ranar tashin alkiyama Allah ya tsare shi yace a tazkuru zamba kaza kana tuna lahi kaza da kai yace na tuna ya Allah kana tuna zulubi kaza yace na tuna haka ne ya ubangiji kana tuna lahi kaza da kai a lokaci kaza a waje kaza yace haka ne ya Allah na saba maka Allah yace to can duniya na tuna maka asiri akwai wanda ya sani kace babu wanda ya sani ya ubangiji sai Allah yace to yadda na ruha maka asiri can duniya nan ma na rufa maka asiri tafi aljanna Allah ka rufa mana asiri duk addu'ar da zaka yi karka manta da ruhin asirin Allah akwai wani nanan kana gani na ta buga-buga cikin kasuwa da kuɗaɗe gaban aljihu wallahi kuɗin mutane na ruhin asiri na baka ganewa Allah bai son ya tuna mai asiri shi yasa kai ma ba a so ka tuna ma dan uwanka asiri manzon Allah ya ce mutum biyu in ka gansu tsaye suna magana kaga ɗaya daga cikinsu ya waiwaya to wannan abokin magana in ya kwadi ya tona asiri kuma ya ci amana kuma sai Allah ya hukunta shi ran tashin kiyama menene dalili me yasa ya waiwaya kenan baya son wani ya jiya to kai ko me yasa kaje ka ga wani
Allah ya hana kowace irin alfasha ma zahara min hawa ma batana wal isma Allah ya hana aikata laifi in ka aikata laifi ba a so ka tona tunda kai aboye abun yake to karka tona ma kanka asiri manzo Allah yace babu wadanda za a wa azaba ranar kiyama kamar almujahirina wanda zai yi laifi kuma ya fito ga hili ya bayyana ko kuma ya rika yin laifin ga hili har jama'a su koya yafi kowa shan azaba ran tashin kiyama Allah kai mana kariya da azabarka wal bagaya bi ghairil haqq Allah ya hana yin zalunci wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana Allah ya hana ku hada shi da wani ga abinda ba ku da dalili wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun kuma Allah ya hana ku hada abinda Allah madaukakin sarki bai ce ba bai fadi ba ku kirkiri ƙarya ku jingina zuwa ga Allah saboda haka shi yasa da Allah ya ja kunnan musulmi game da wannan ya sake jan kunnan su don in kana aiki saboda Allah karka dauka mutane ba za su zage ka ba duk aikin da kake yi komai kirkin ka komai kyawun aikin karka dauka mutane ba za su zage ka ba wallahi sai sun zage ka Allah ya ji kan shehu dan hodiyo Allah ya masa gafara yana karantar da mutane a makarantar sa daga Borno wani ya rubuta takarda zuwa ga shehu ya ji an ce yana hada mata da maza wurin karantar da mutane to bai kamata ya karantar da mata ba mata haihuwa da mutuwa ta ishe su wa'azi ba sai an yi musu wa'azi ba kaga babu hankali cikin maganar ma kuma malami ne da waka yayi dogowa da na haddace wakar amma yanzu ku da ci kuka da yawa wallahi waka yayi dogowa da shehu ya duba takardar sai ya mika wa Abdullahi Gwandu Balarabe mutanen yamma yace ka maida maida martani baiti tara yayi kai ma kai mai tara da yazo ya duba yace nasahata jahadaka lakin la tu'azziruna kai kokari kai muna wazi sai dai kai kuskure baka bamu baka yi mana gargadi baka lura da abin da ya faru ba kafin kai wa'azi ya kamata ka duba gaskiya ne ko ƙarya ne ba mu hada mata da maza wurin karatu saboda mun san haramun ne Allah ya haramta amma menene zai hana koyon mu mace abin da za ta bauta wa Allah da shi me zai hana da Allah annabin Allah annabin maza ne annabin mata cikin wakar fa annabin maza ne da mata annabin kowa idan ba a koya wa mace abin da za ta bauta wa Allah da shi ba ta je lahira menene hujjar da za ta ga wa ubangiji yace don haka abinda ka fadi ba gaskiya bane amma ka sani inna shayatin in ja'u li majlisina hum may yabsuna su alqawli tughyana yace mutane daban-daban ne akwai masu zuwa sauraren karatu akwai masu zuwa sauraren kuskure akwai masu zuwa in sun zo su laifi suke nema mutane daban-daban ne wani iya zo zaka ji yace an ce malam wani bari mu zo mu ji larabci shi ba karatu ya zo saurare ba da ya ji an ja aya innal munafiqina yukhadi'una allaha wa huwa khada'uhum sai ya ce kaji kuskure shi nan ne yake nema ba khada'uhum bane to yanzu ya ji kuskure daya in ya koma sai ya ce da Allah ba abin da ya sani babu dan adam da zai iya karatun qur'ani ko hadisin manzon Allah yayi yau yayi gobe da jibi wallahi sai ya fada wani guri ba daidai ba kowane ne shi kowane ne sai ya fada wani guri komai kwarewar sa Allah na yin haka dan ya gwada ma kai dan adam ne ba kowa kake ba shi yasa yace mu daina kuri ka daina alfahari duk lokacin da kai alfahari ga komai ne ne sai Allah ya rushe ka don haka abinda wannan aya ke nuna mana dai shine mu tabbatar da ikhlasi cikin zuciyar mu kada kai aiki dan jama'a qur'ani yace innal munafiqina yukhadi'una allah innal munafiqina yukhadi'una allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila Allah yace innal munafiqina yukhadi'una Allah munafiqai suna yaudaran Allah suna yaudaran Allah za su shigo cikin mutane in an tashi za a yi aikin addini suna kururutawa amma zuciyarsu ba ta tare da musulmi in ji Allah ya ce yukhadi'una Allah suna yaudaran Allah wa huwa khadi'uhum alhali Allah ne yake batar da su huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati in sun zo wurin sallah qamu kusala za ka ga suna sallan nan alalace yura'una an-nas amma idan wani zai shigo masallaci
su ji murya ta yi wani babba ne ana karatun fatiha alhamdulillahi rabbil alamin da an ji a ce honorable ya shigo sai ka ji a ce arrahmanir rahim yanzu wannan karatu waye da honorable ne ba na Allah ba ne amma da su alalace ake yi kamu kusala yura'una nasa amma in sun ga mutane za su yi abin don a yaba su a ce sun kware sun iya wallahi babu wanda zai hasara a duniya kamar mai aiki ba don Allah ba yafi kowa tabewa shi yasa jiya nake gaya muku manzon Allah ya ce za a zo da mutum uku mai kudi da mai ilimi da mai jihadi don tada addinin Allah wadanga mutane in ka cire su a cikin addini ka hawa addini gibi mugun gibi da zara an cire malami mai karantar da addini an cire mai dukiya mai badawa don a gina addini an cire shugaba mai jagorantar al'umma don jihadi don tada addinin Allah da an cire wadanga to saurawa ba sauran mutane da sauran mutane annabi yace za a zo da malami a tsaye da shi gaban Allah a ce kai karatu yace nayi karatu ya ubangiji na karanta qur'ani na haddace shi nayi sallar dare nayi kaza sai Allah yace kallina sai a nuna mai aljanna ya gani a ce to kaga waɗannan gidaje da waɗannan gidaje masu tsada ya ce na gani ya ubangiji Allah ya ce to na waɗanda suka yi irin wannan aikin ne amma kai saboda wa kai ya ce saboda kai ne ya Allah Allah ya ce kazabta ƙarya kake yi kai don a ce ma ka kware ka iya jama'a kuma sun yaba shine sakamakon ka tafi wuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un manzon Allah ya ce sai a zo da mai kudi ya kashe dukiyarsa don taimakon addini shi ma sai a zo da shi Allah ya tambaye shi na baka dukiya ya ce ka bani na kashe ta nayi kaza sai ya gama kururo ta kai ne sai Allah ya nuna mai masauki na irin waɗannan masu kuɗin ya ce ka gani ya ce na gani Allah ya ce to masaukin masu wannan aiki kenan amma tambaya kai saboda wa kai aikin ya ce ya ubangiji saboda kai ne Allah ya ce ƙarya kake yi kai don a yaba ka jama'a su ce kana kashe mu addini kudi kuma an faɗa tafi wuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un azo da mai jihadi don tada addinin Allah annabi yace azo da shi gaban Allah Allah ya tsare shi ayi mai tambayoyi irin wadanda aka wa wancan shi ma ya amsa tambaya Allah ya gwada mai masauki na irin masu jihadi bayan an gwada mai ya gani Allah yace to amma don wa kai yace Allah don kai ne Allah yace ƙarya kake yi kai don a yaba ka a ce kai gwarzo ne kuma an fadi shine biyanka tafi wuta don Allah bai hasara ba don haka wanke zuciyarka in za ka yi aiki kai saboda Allah mutane ba a iyawa da su wallahi ba a iyawa da mutane ku duba imanin sayyidina Usman saboda amincewa da manzon Allah ya yi da shi da yadda da ya yi da shi da kunyar da yake ji tashi ɗaki annabi yake zaune a gidansa Abubakar ya yi sallama annabi ya ce a ce ya shigo cinyar annabi ta bude zanin da ya daura ya ciye shi ta fito ina ma ina nan ko cinyar in kalla in samu dan wani abu annabi bai gyara zama ne ba Abubakar ya shigo suka gaisa ya zauna Umar ya yi sallama shi ma annabi ya ce ya shigo ya zauna bai gyara zama ne ba da Usmanu ya shigo ya yi sallama annabi ya ji muryar Usmanu sai manzon Allah ya tashi ya gyaggyara zama ne sai ya zauna mata da kokari Aisha matar Annabi Muhammad tace maza wato manya na manya babana ya shigo ba a gyara zama ba ko kai ta abin take kallo da ba ka samu rashin shayi kera wai babanta ya shigo ba a gyara zama ba baban Hafsa ya shigo ba a gyara zama ba amma wanda an ka dauki diya an ka bashi suriki shi na sai an gyara zama in zai shigo da wanda ya baka diya da wanda ka ba diya duk menene ai duk sarakun nan ka ne amma ku ji abin da ta gaya manzo Allah sai annabi ya ce haba Aisha me yasa ba zan ji kunyan wanda mala'iku suna jin kunyansa ba Usmanun nan lokacin da yana halifa yana jagorantar al'umma wallahi musulmi suka hada kai ciki akwai dan gidan Abubakar Siddiq Muhammad bin Abubakar Siddiq suka yi tawaga guda
suka iske shi har Madina sun zo su kashe shi sun zo su kashe shi mi Allah hi nai wasu abubuwa ne in ka ji su sai ka yi mamaki saboda su an kai musu ƙarya an zuga su an yi musu famfo da suka zo suka shiga masallaci aka karanta ma Usman ga abin da aka tafi da su sun zo da siffar masu zuwa Umara amma ya gane a daren ran nan shi ko yayi mafalki ga abinci ga Annabi Muhammad ga Abubakar ga kuma abinci an aje masu sai Abubakar shi Usman yace a to ga abinci an aje ba za ku ji ba ba za ku ci ba sai Abubakar yace muna jiran ka ne tukuna ya fahimci ran nan ba zai koma kwana duniya ba kwanan shi ya kare aka shigo masallaci da mutanen nan yace me ya tahe da ku suka ce tambayoyi gare mu tambaya ta farko me yasa ka kakkafa yan uwanka a kowane madafan iko ka sa yan uwanka sai dariya yace ba ni na fara yin wannan ba lokacin Abubakar shi ma yayi irin wannan amma yayi ne don Allah cancanta ake dubawa yanzu idan aka ce wanda ana neman alaramma sai a ce a'a a nemi shugaban agaji ko bai haddace Qur'ani ba don Allah an yi mai adalci shi karan kai ne kaga ba mai adalci ba don haka kullum in za a yi abu za a duba inda ya dace ne wanda ka iya yin abu shi ya kamata ba wani da nake waje kaza ya dace jama'a ko bai dace aka ce wallahi shi ya dace da wurin wani wani aka gama wannan suka ce to mun ji wannan na biyu ka handa dukiyar gwamnati yace a Usman wai kun san wanda kuke magana da shi suka ce mun sani mana yace Usman bin Affan ne ba annabi na dare kowa ya san mai kudi nake Abubakar na dare kowa ya san mai kudi nake har yanzu kowa ya san mai kudi nake amma me nasa ta cikin dukiyar gwamnati kar ku manta yaki kaza da aka tashi zuwa manzon Allah ya mike masallaci yace jama'a ku ba addini gudunmawa ku taimaka da ku ne musulunci yake kuri da Abubakar ya kawo nashi Usman bin nan Umar ya kawo nashi saura suka kawo nashi Usman da ya mike tsaye yace ya Rasulullah na bada raƙumi 100 na kuma dauki nauyin waɗanda za su hawa raƙumin nan zuwa yaki su 100 na kuma dauki nauyin gidajensu da iyalan su har su je su dawo wane mutum manzon Allah ya koma kan kujera ya zauna Umar ya matso yace ya Rasulullah abinda aka samu ba zai wadatar ba a nemi taimako ga jama'a Annabi ya saki mikewa yace ku taimaki addini Allah ya taimake ku ku taimaki addini sai Usman ya saki mi kowa ya gama kawowa Usman ya mike yace ya Rasulullah na bada raƙumi 200 na dauki nauyin mutum 200 da za su je yakin na dauki nauyin makaman su kuma na dauki nauyin gidajen su za su je su dawo manzo Allah ya koma ya zauna Umar ya saki tasawa yace ya Rasulullah abinda aka samu ba zai wadatar ba Annabi ya tashi yace fi sabilillah Usman ya saki mikewa yace ya Rasulullah na dauki nauyin raƙumi 300 da mutum 300 da kayan yakin su da nauyin gidajen su gaba ɗaya kuma a sa ni cikin sojoji ya manzon Allah wane mutum wasu taimako sun tayi yace kar ku manta a lokacin ni ni wannan aikin shi yasa malamai suka ce in kayi alkhairi in kushe yazo cin mutunci yazo kana iya tunawa mutane dan su tuna da darajarka yace ku duba abinda nayi kowa san ina da hali Allah ya hore mini kun manta da wannan in kun manta yace nan Madina akwai wata rijiya ana kiranta rijiyar Roma rijiya ce mai dadin ruwa duk Madina ba rijiya mai dadi irin ta manzon Allah ya aika a samu mai ruwan rijiya ya sha yace manzon Allah ya tafi cikin masallaci yace wa zai sai rijiyar Roma Allah ya bashi aljanna Usman yace na mike na je har wurin mai rijiyar ta arne ce sai da ruwan ake yi na ce sai da mun rijiyarka yace bai sai da ba ta sai dawa bace rijiyar nan in za a sai da ita ana tsammanin 10,000 ko 20,000 ko 30 ko 50 yace na saye 500 da yaga an kaura mai kudi an ne sai ya kidime yace a dan kara yace an saye miliyan guda yace an bari sai ya mika mai miliyan guda yace to ba dukannin sai da ba yace naji ya za a yi yace gobe kai adda jibi ne adda yace na saye ba matsala an dawo masallaci ya mike zai yace gobe duk wanda ka san ruwa ya je rijiyar Roma ya sha kyauta fi sabilillah ku duba abinda Annabi yace wa zai sai rijiyar Allah ya bashi aljanna wa ya sai rijiyar ya tuna musu wannan yace bayan kwana biyu aka daina sayan ruwa wurin arne sai a sai na yau in an sai in an dibi na yau na kyauta gobe na sai suwa ne sai kowa ya zama na gida sai jibi duk wanda ya je diba zai dibi na kwana biyu
arne ya gaba kasuwa sai ya nemi Usman don Allah zo a sai saurar ya sai ya bashi yace kar ku manta ni ne wannan rijiya a ƙarshe yaran nan dare yayi Muhammad bin Abi Bakar shi ya fara shiga ya iske Usman yace da babanka na da rayuwa da abinda kake so kai ba za ka yi shi ba yace wallahi ko yanzu ba zan yi komai ba sai ya tsallaka katanga ya tsallake ya wuce suka gane cewa gudu zai yi ba da shi za a yi ba suka bi shi ma suka kashe shi suka dawo suka kashe Usman Allah ya kara mishi yadda amma kana cewa Usman aikin da yake ba dan Allah yake yi ba amma su abinda yake yi bai yi musu ba ko limamin masallaci kake sallar da kake badawa sai wani ya ce jan doguwar sura ka kai sai wani ya ce guntuwa ka kaja wani ya ce baka iya ruku'i ba wani ya ce doguwar sujjada ka kai sai dai an samu abinda aka ce ma kai hakuri kai aikin ka saboda Allah sai dai kakka takura al'umma shi dan adam yana da haƙoƙi da manzon Allah ya ja kuma yayi magana akai yace in zaka zo masallaci kada ka ci tafarnuwa kada ka ci albasa dan kakka cutar da mutane kai wanka ka sa kaya masu kyau dan kakka takura al'umma liman yayi sallah da kai ya gama ka tashi rama sauran abin da ya biyo ka yace kai karatu ƙasa ƙasa dan kakka takura mai karatu kusa da kai shi ma ramawa yake karatun ka shiga cikin nashi ka ci amanar shi liman na bada sallah mata suna baya da yara annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bada sallah ya ji kukan yaro ya gaggauta ya gama aka ce lafiya ya manzon Allah ya ce uwa tai mu muka rike ta shi ko ba ruwan shi da uwar don haka kar mu ci amanar shi ya sa maka gaggauta maka gama ana lura da haƙoƙin mutane jama'a ina fata mun gane wannan Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kara mishi yadda yace manzon Allah ya fito wajen mu muna zaune muna labarin wato masihi dujjal muna cikin labari in ji shi sabon annabi suna zaune suka ce muna magana akan dujjal fa qala sai annabi ce ala akhbirakum bima huwa akbahu alaikum indi ko kuna so in ba ku labarin abinda nafi jin tsoro sa sama ga dujjal sahabbai suka ce muna so ya manzon Allah annabi ya ce ashirkul khafi shirka boyayya wadda zuciyar kadai ta santa ba mai gaya ma gaskiya duniya kamar zuciya wallahi in kai aiki ba don Allah ba sai zuciyarka ta gaya ma ba don Allah kai ba sai ka sani annabi ya ce shirkul khafi kamar yaya sai annabi ya ce an yaquma ar-rajulu yusalli mutun ya tashi yana sallah fa yuzayyinu salatahu lima yara min nazar rajul sai ya gyara sallar sa saboda jama'a dake kallo ne kowa na gani ne yayi sallar nan ta yi kyau a ce ya iya sallah al-imam ibnu majah da ahmad suka rawaita wannan hadisi al-imam al-albani ya tabbatar da ingancin wannan hadisi النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتي إن أخوف ما أخاف عليكم شرك الأصغر ما في بيشن أبدا نبي جيمك تورو جمع زان الله يتي شيني كرم الشركة صحابي سكا تي وما شرك الأصغر وتي شركة تي كرم يا رسول الله قال الرياء النبي يتي رياء أيكي دن جماعة سيبا كوس غني إن الله تبارك وتعالى يقول يوم تجازي الإباد الله زي تي رند زي ساكا وبايني دا كوا زي ساكا وأيوك متاني zai saka wa mutane bi amalihim da ayyukansu sai ka zo aikin da kai sai ka ji Allah ya ce izhabu ila alladhina kuntum turauna bi amalikum fid dunya wadannan da kuke aiki don su yaba a can duniya to ku tafi wurin su hal tajiduna indahum jaza fanzuru hal tajiduna indahum jaza ku duba ku ga za ku samu sakamako a wajen su akwai abin da dan adam zai biya ka ran tashin kiyama hasali rike ka zai haƙi in akwai shi tsakaninka da wani wallahi bai yadda ranar tashin kiyama sai ka biya shi shi yasa wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana bada labari yace mutane guda biyu za a kawo su gaban Allah ranar tashin kiyama ɗaya ya rike ɗaya yace haƙƙina da nake bin ka sai ka biya ni haƙƙin ka guda nawa ne yace lada akali sahamini ladan nan da akali sahamini ɗaya ta rage in tafi aljanna kuma ɗaya nake bin ka don haka ita zaka biya ni yace ka raga min wani allisa wa aiki na ni kuma duka banda zunubi ko daya lada nike nema ek kadan da wanda za ta cike min gurbi in wuce aljanna gudan ga lada ga ita ta rage min kari nike nema yace to gudan nan zaka bani in cike nawa ni ba ruwana da kai Allah madaukakin sarki sai ya kawo su kusa da shi sai Allah yace to ka tausaya ka ban mai ladan mana yace ubangiji kai ka sani ba a yahewa ga rana wallahi ban yadda sai ya biya ni kayana in ni yahe mai to wa zai biya ni Allah yace to kai kuma ka biya shi yace ya Allah in biya shi in na biya shi ai samu matsala
ya gudana ta rage in ka dafe kaga ni na zama empty na shiga tutar babu Allah ya ce ka yahe mai mana kai kuma ka duba yadda Allah ke lallashin bayin shi sai Allah ya ce ma wannan mai neman lada guda kalli sama sai ya daga ido sai ga wasu gidaje na zinariya da azurfa suna janjalimbo a sama suna reto an samu su wani karfe an rataye su gida ha gida wanda duk duniya ba mai kudin sayen shi kudin duniya a gama su gaba daya a tara ba su sayen gidan sai Allah ya ce kaga gidaje nan ba yace Allah wanga gidaje ka ai sai annabawa da mursalai Allah ya ce a'a na sai suwa ne Allah ta wada kudin sayen wannan gida Allah ya ce ko kai kana da kudin sayen shi yace ni Allah ya ce kwarai kana da kudin sayen shi ta wace huska zan iya sayen wannan gida ya ubangiji sai Allah ya ce ka yahe ma dan uwanka sai a baka guda yace Allah na yahe mashi sai Allah ya ce to an yahe ma kai sauran da ya rage kuma an baka gida guda zai wuce sai Allah ya ce a to dan uwanka da ka bari wanda ka yahe ma fa yace a to shi an ya cike Allah ya ce a ai ba za a yi haka ba kai ma ka bi shi an baka gida kyauta Allah sarkin yabewa amma duk wanda yayi riya za a tura shi ne wurin waɗanda yayi don su yaba shi in dai don mutane su yaba ka ne wallahi kaka bata wa kanka lokaci Allah kai mana gafara Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kun ga ya ja kunne nan game da in kana sallah ma kar ka yi tunanin wai don wani ya biyo dan ka ji muryar wani tun da farko ka gina sallar ka saboda Allah kuma ka yi karatun da ya dace wanda kake iya yi ka yi ruku'i mai kyau da sujjada mai kyau in za ka yi sadaka ka yi sadaka mai kyau ka yi saboda Allah wannan ana kiranta shirka karama amma za ta zabbace maka wurare da yawa sai ka fara sallah ta zabbace rabin sallah ta wuce da shi Allah ka raba mu da diya akwai abubuwa yan kanana kanana muna kallon su ba komai ba irin mutum ya ce insha Allah in dai Allah ya so wani ya so koko in ba don Allah da wani ba kun san mun saba da wannan in ba don Allah da wani ba koko wannan daga Allah ne da kuma ku to wannan duk shirka da Allah ne kuma abubuwa ne da muka saba da su in Allah ya so ka so da ka faɗi wannan to kai shirka karama ta yi maka banna cikin kayanka da yawa kamar ka aje wake ne kwaro ya shiga ko da zaka ankara kwaro yayi maka muguwar banna in ana sai da buhun wake 10,015 to naka ya koma 8,800 ko 7,500 an ci gaba ko hasara akai hakari ya take wa mutum cikin aikin shi shirkul asgar in Allah ya so ka so in ba don Allah da wani ba to yaya kamata a ce in ba don Allah ba sa'annan kuma wani bambancin Allah da wani ya kamata ku bambance Allah da wani to ka hada Allah da wani kenan su biyu suka yi aikin amma in ba don Allah ya taimake ni ba sa'annan kuma shine bambancewa shine ma'anar summa lokaci yayi ne akwai alamar hadari ko to dama na ce don Allah in an ga alamar hadari a rika fadakar da mu da wuri saboda akwai mata da yara Allah ta'ala ya bada jagora kawai makasudin karatun nan duka dai kar mu manta da jikin ayar ubangiji ta'ala ya ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wa man yakunish shaytanu lahu qarina fasa'a qarina Allah madaukakin sarki mu na gafara Allah ya mana jagora nan zamu tsaya sai gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh malam Allah ya saka da alkhairi kuma a wanda malam yake jawo hankalin mu kan sa Allah ya ba mu ikon aiki da abin da yake karantar da mu da yake an ce akwai alamun hadari ya so a dani takaitaccen bayani dangane da neman taimakon da aka yi jiya sai dai mata sun yi alwashin gajiya din cewa za su zo da nasu taimako a yau don haka ya agaji suna iya shiga su je su karbo muna kamin su wuce ko eh na'am to abinda Allah ya kaddara aka samu jiya an samu naira 40,000 da 4 da naira 655 in ba na samu kuskure ba haka aka sami abinda aka samu jiya
tsakanin neman taimakon da aka yi saboda haka Allah ya saka mutane da mahihici alƙairi sannan kuma wannan neman taimakon an hada shi an mika shi zuwa committee wannan masallaci domin su yi kokari su saya mu da waɗannan laspikoki din don haka Allah ya taimake mu ai me to amma riga an so sibiko an so ga sunan sai dai hadawa ne a dukkan saura don haka Allah ya saka da alƙairi na'am insha Allah sai tambayoyi kamar haka akwai lokaci da lokacin tashi to a duba ne na'am garan kai dade shi ma ya miko nashi taimako naira 2000 Allah ya saka da alƙairi ai don Allah in dai akwai hadari mu yi hakuri mai martaba ya dan ce wani abu kadan sai mu tashi eh to alhamdulillah Allah ya saka alkhairi an ce ba hadari iska ne to amma gashi kuma jama'a sun hargitsa saboda iskar da aka sha shekaran jiya ko ayi hakuri mu bar tambayoyin haji a gobe Allah ya kai mu eh ayi hakuri an so fankoki guda hudu guda biyar alhamdulillah daya biyu uku hudu saura guda kenan ko oh can ya cika daya biyu uku hudu hudu ne can ko a shida ne to saura guda biyu kenan Allah ya bamu masu cike mana sauran biyu abinda muka da ya zama daidai Allah ya bamu lada kuskuren da muka samu Allah ya yafe mana Allah ya bamu zaman lafiya kasan mu Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi muna roƙonka ya ubangiji waɗanda ake bi bashi Allah ka biya musu waɗanda kuma suka kare a cikin sana'arsu Allah ka dora su mata masu ciki Allah ya sauke su lafiya ƴaƴan da suke da matsala da iyayensu Allah ya shirya su Allah ya ba su ikon gyara halin su don su daidaita da iyayensu Allah ka shirya mana ƴaƴan mu Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin